gaskiya matakin na ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Sojojin ƙasar Najeriya sun fara kai farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Nijar. A yanzu haka dai hankalin kowa da ke ƙasar Nijar ɗin ya yi matuƙar tashi duba da irin yadda sojojin Najeriya suka fara yin ɗauki ba daɗi a ƙasar ta Nijar, inda suke cewa a yanzu haka dai suna gab da yin nasara domin ganin sun dawo da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. Shugaban sojojin ƙasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tiyani ya yi zazzafan martani inda yake cewa kada su manta ya kira ƙungiyar Wagner domin ganin ta taimaka masa, haɗe da ƙasar Rasha har ma da Burkina Faso duk yau dai suka ziyarci Nijar domin ganin sun yi nasara a sojojin ƙasar Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni inda yake cewa sojojin Najeriya su yi maza su ɓuya a su bari sai gobe a ɗora a ci gaba da yaƙi. Masu sauraro, domin jin jigon rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari sai ka gyara zama ka biyo mu zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin cikakken wannan rahoto. Ga cikakken rahoton kamar yadda muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasar Najeriya dai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ba sojojin Najeriya umarni da su gaggauta komawa inda suka fito domin su je su huta masu wanka su yi, inda yake cewa yaƙi dai yau ya ƙare sai dai kuma na gobe. Sojojin Najeriya ɗin sun ƙara cewa suna gab da yin nasara ga ƙungiyar ECOWAS, suna gab da yin nasara ga ƙasar Nijar ɗin. Wannan dai shine sanarwar da sojojin da aka tura ƙasar Nijar suka yi. Sannan kuma sojojin Najeriya sun ƙara cewa ƙasar Nijar ɗin ta kira ƙungiyar Wagner da ke ƙasar Rusiya wato ƙasar Rasha domin ta taimaka mata. Tun bayan zuwan ƙungiyar Wagner ɗin ƙasar fa ta fara jin daɗi domin ko sun tabbata inda Wagner ta shiga wannan rikici to dole ne za a samu gagarumar matsala. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi magana da ƙasashen Turawa kamar irin su China har ma da Faransa da Amerika, kuma sun yi alkawari za su taimaka mishi, kawai kiran waya suke jira domin su aiko sojojinsu ƙasar Najeriya wajen ganin an gwabza yaƙi. Masu sauraro, wannan dai shine kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar Nijar. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure ka yi mana alamar subscribe sannan ka yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 News.